Ɗan Ƙwaƙur TV. Ɗan mama, na ji an ce kai ne uban wasa ƙwaƙwalwa, hakan ne isa na zo domin ka wasa min ƙwaƙwalwa kuma duk tambayar da kai min sai na baka amsarta. A'a, kai dai ɗan Ƙwaƙur, kai dai ka dai faɗi gaskiya, wata dai tambaya. Billahi lazi huwar rahamanu, kowace tambaya kai min sai na baka amsarta. Ok, to ai shikenan ɗan Ƙwaƙur. Ina so ka tsaya ka nutsu, zan ma wata tambaya kuma zan wasa ma ƙwaƙwalwarka yanzu kamar yadda ka buƙata. A misali, ina da ƙwai guda 10, ƙwan nan guda 10 sai na ebi guda 3, na fasa guda 3, na soya guda 3, na ci guda 3, to ƙwan nawa saura guda nawa? Ohoho, amma da ƙiƙi ne kai, yaura ɗaya mana, tunda ai ka ce ka fasa guda 3, ka soya guda 3, ka ci guda 3, kaga ka cinye 9, saura ɗaya. A'a ɗan Ƙwaƙur, ka dai sake tunani sosai ɗan Ƙwaƙur. Na fasa guda 3, na ci guda 3, na soya guda 3. Kai dallacen saura ɗaya, kai zan ce ka yi tunani sosai. To masu sauraronmu, da dukkan alamu dai ɗan Ƙwaƙur ya kasa ba da wannan amsar tambaya. Ku kasance da mu a cikin YouTube channel ɗinmu mai suna Ɗan Ƙwaƙur TV. Za ku iya hawa YouTube channel ko Bitmate ko kuma Opera, ku yi sacin ɗin Ɗan Ƙwaƙur TV. Da zarar sunan ya fito, sai ku danna subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawa. A cikinsa za ku dinga samun wasanni na barkwanci, na cartoon da kuma wasa ƙwaƙwalwa haɗe da tambayoyinsu. Kuma ku sani cewa da zarar ka danna alamar ƙararrawa, ka sani cewa dukkan wani shirye-shirye idan muka ɗora za ka dinga samun shi, kuma ke ma za ki dinga samun shi, kuma bugu da ƙari kyauta za ku dinga kallonsa.